kai da lafdan ka. Wa alaikum assalam. Wando na nake nema. Wando ne nake neman sa kuma wandan nan gadarsa ne. Saboda haka in ban ga wandan nan ba to an nemi tayin hankali a garin. Allah sarki. Raban da wannan wandan zai wuya gaskiya. To, ne dai ka ga ba shige-shigen gidajen mutane nake ba ko? Ballantana kuma a ga wallahi sai ka fito min da wannan nan wallahi. To ne ina na gaji Allah saboda Allah ya saboda Allah ya ba irin da bane ni ba ko gani ba ne to sai haba yaro ina na ga wando ina zan iya dauka wando kai ba baban wannan yariyar bane ne mana so ina na ga wando mu ga wandan ka wannan wandan agun ba zai na gaje shi kai fa ni gani baka ga wando ba ban gani ba baka saci wando ba sata ba da ba ta za mu baka baba na'am fito min da wando na ne kuma zan wanka ma mari dan Allah kai wallahi fito min da wando na wallahi ina na ga wando yaro ka ji tsoron Allah mana kai wallahi baka fito min da wannan nan Allah zan hada ka da wannan gandar wallahi na gani wallahi zan hada ka da wannan gandar ai wannan ba kan ka samu sallah ai an yi dare wannan kan ka cire shi sai alwala wallahi sai hada ka da wannan dan Allah ne Allah ba kai hakuri wallahi Allah ne da ya gara duk ka tasila ta rushe gida ya rushe ka fito da tona kai yanzu ina zan sa da wannan kai yaro ubanka dan abba kai ga Allah mallan mun kusa ƙare da babana ne. Tun gane ko? Sai ki min bayani cewa ga halin babanki ko? Sai kike bai da hankali. Baban nawa? Tambaya ta waye ubana ni ma na ce waye uban shi. Waye uban shi? Yi ai tambaya ce ko? Uban shi baka ce. Yi kaɗo shi aka yi a mangwalo? To gaskiya kai ma hada laifin ka dole ya ji ka ya buga. To laifin me ne? Ko za ka faɗi? Baba, menene baba? Ya bani. a to Ina bani. lafiya nan kuka dawo Ya su kwaire. nan kuma aka da aka rakaɗe Ina bani. na yi kora daga can shine aka da nan ko ke kina nema ki ja min magana ko A'a baba. a haka ne min wannan ai sabon salo ne gemu aka faɗa Wallahi ba nan ne ni ya zuwa ba kawai miss call ne nayi. yanzu saboda Allah saboda ba kya fatan ki gama da duniya lafiya kina ne ba ta karfi sai kin bijire kin zama kamar kubara dako saboda ba ki da mutunci da ki dauko ko wa innahu sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Ko yo Allah na yo Allah ne. Dan Allah da ba ku. kai mutum mutumin banza mutumin Ba ba ku ya bani. fit me kina san sa kina san sa akan me wayannan yaran ka ne waccan da ita ce yar waje na to shi wannan kanin kubara dako ne Kai uban wallahi uban wa ya gaya maka. Shi ne gobe da dakon. waye Kaji dan yin kan babanki ko? aji ya kara ko Kai. na ba shi yarinya na Ba ba shi. na baka yaro na ba yes me na ba shi halak mala na ba shi yaro Na karba na da karba. da Na karba. tsara Na karba. kina son sa ko Ina to je ki Je ki na je ki karba. kuma jibu sai an dora aure Eh. gobe ma gobe Allah ya kai mu ka shirya tun daga Na wuta gode ga ko? mata rai sai gashi Na gode. wannan na wanduna ai ga dan zamani nan shi zai fito ma da wando ne na zan sa gwado ni gwado nake sa yaro ina ne ina sa wa inna sulaiman wa inna ko ko ne kaga fuskata Wallahi ban ga wani waje ba. ne dan zamani Na bai dan na ba dan ka Allah shi ne. Wallahi ba ya Allah ya. yana kuka ka fito mata shi mu ta mata yi da mana Da nan da ka ji dan yin kan mutum ka Allah. saboda na baka ya ga kunda ba mun da Wallahi ban san kana da wando ba fa ni wallahi ba ruwa na idan Allah ka fito mata wandan sa kai a doka ne fa da faya Allah na idan Allah na ne ka ga bare a wuya ya dan Allah dan Allah baka bare ka fito mata wando aka ce wallahi sai kai miki yanzu ne tsofai da ni ne zan da wando kai mai